kara daukaka Nigeria. Na daura anniya bare in wake ta in jijjiga Nigeria. Jama'a na daura anniya bare in wake ta in jijjiga Nigeria. Bismillahir Rabbana wanda yayi mutanen Africa yayi mutanen Asia. Allah da tsira ga Muhammad manzonmu mai masoya a Colombia. Baban Fatima mijin su Khadija, Annabi wanda ya sauka Arabia. Hada da sahabbansa har na jashi a Ethiopia. Nigeria gagarumar kasa mai zaratan soja da sun kace yakin Congo sun kace to Liberia. Nigeria na da albarkar kasa da filin noma da yafi dukkan mutan Russia. Kai ko kyawun tutar kasar mu yafi na Macedonia, yafi na Romania. Wata rana na kai gagarumar ziyara can jami'ar wadda take Zaria. Naga ƴan mata masu kyau kamar matan India, ga gashi baki kirin ga hanci kamar da matan Somalia. Ga iya cin ado su rambata kwalliya kamar ƴan Mauritania. A cikin rana na fada, Allah ya ƙara ɗaukaka Nigeria. Ko a ƙwallon kafa, cin kofin Afirka mun buge Algeria. Wurin Olympic, ta ci Georgia, ta ci Bosnia, ta canya Croatia. A cin kofin duniya da an kai America mun buge Bulgaria. Ni Sadiq ne yawo kware-kware na san Colombia, na san California, na san Zambia, na waye kware da 'ya'yan Tanzania. Ina da abokai a Gambia da Indonesia, yanzu har ma da Bolivia. Gashi tuntuni tunda ina da kane wanda ke karatu a Malaysia. Kullum addu'a nake ya Allah ka kara ɗaukaka Najeriya.